أعوذ بالله من العليم الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أفضل خلق الله حبيب إله العالمين الذي سمي في السماء بأحمد وفي العربي بأبي القاسم المصطفى محمد. اللهم صل على محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه المقتدين وعلى جميع الأنبياء والمرسلين. يا بسم الله الرحمن الرحيم، يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا بطانة من دونكم لا يعلونكم خبالا ودوا ما علمتم قد بدت البغضاء من أفواههم وما تخفي صدورهم أكبر قد بينا لكم الآيات إن كنتم تعقلون. ها أنتم أولئك تحبونهم ولا يحبونكم وتؤمنون بالكتاب كله وإذا لقوكم قالوا آمنا وإذا خلوا عضوا عليكم الأنامل من الغيظ قل موتوا بغيظكم إن الله عليم بذات الصدور. إن تمسسكم حسنة تسؤهم وإن تصبكم سيئة يفرحوا بها وإن تصبروا وتتقوا لا يضركم كيدهم شيئا إن الله بما تعملون محيط. في جبل بيان وإن آيات رام جني أجتنان الله سبحانه وتعالى أنا بيامن وني شايفين ونصابن شايفين دنني دمعاملة وإن تم مسلمين نفرقوا تلو قتل ما نفع أيكي ليك يسوك ممومن وكذا رسي دا وإن من يهودا ومن يا الله تفر وانا آيارا كما يندم على من تفسيني في كبير تقو بلتو كالتشيني يتشي وآ عين فامورة بإذن أباس يكي تشوى وانا آيان تاسو كان يتنا مغانا دهوسو دجا تسين مسلمين وإن دسون كتن تسنا علاقا دي يهودا و saboda kawai wani abokantaka da ke tsakaninsu da kusanci da makotaka wasu su ma sun sha nono tare su wayannan musulmi ɗin wato tunda tuntun kafin zuwan musulunci ana zaune gari guda ba za ka samu kowar wancan kowar wannan ta shayar da wannan sai zama na tare da wannan tsananin gaban da ke tsakaninsu su Yahudawa da suke nuna wa musulunci. Amma wayannan musulmin suka ci gaba da rikansu a nenai ana ci gaba da alaƙa ana an rike kuma ka san wannan mutum mai kinkali shi ne Allah ta'ala ya saukar da wayannan ayoyin yana tsoron musulmi daga irin wannan cewa duk lokacin da mutum yake mai kinkali musamman wanda yake kin addininka to ba wata alaƙa da za ta sa ka zama da shi abokin sirri ba a yin wannan shi ne nan gurin Allah subhanahu wata'ala ya kwaɓe shi. لا تتخذوا الأعداء عدوانا كذا قلوا لي مجئة إذا ما سوني أبو كان الزرم وإن آيوين وإن بسكزوا باية آيوين بسكباتا تعرضت لمسألة العلاقات بين المسلمين والكفار تعرضوا هذا ما كان هناك العلاقة كان المسلمين كافرين يعني من يعني هذا فنمي أكن كافرين يفتو كيلي ينون الشيء ينهي هون كيشنجا lokacin da ake alaƙa ta yaƙi ko da ma kafirai sun yi su a tsakaninsu hukuncin kisa ne a ƙa'ida ta so da lokacin da wani yake tona asirin shi zuwa ga abokan makiya wannan ƙa'ida ce ta kowa da kowa ba musulunci kaɗai ne ya haifar da ita mutumin da a shi yake ya jar bayanka ranka yake nema za a yi wannan ya zama abokin sirrinka saboda haka alaƙa tsakanin musulmi da irin wannan kafirin da suka mayar da ku abokan gaba tushiru ila qabaya hassasa baligat ahmiya wannan aya tana magana ne akan abubuwa wanda suke da muhimmancin gaske wa tuhadhir almu'minina min tamthil al-latif tana qabata musulmi ta hanyar kawo misali ne kan gaske bi alla yattakhidhu من الذين يفارقونهم في الدين كذا في رقوة دولة جدا في إطاقة مصاعة الدين والمسلك ده مثل يا أصدقاء سنو جيسا مثل أبوكي يصرون إليهم سنة سر يزوى قريش ويخبرونهم بأسرارهم سنة باطل أبار أسيرهم
وَأَلَّا يَطَّلِعُ الْعَذَابَ عَلَى مَا تَحْتَسِبُ بِهِ صُدُورُهُمْ وَمَا خَشِيَ كَذَا تَزَاوَ بَارِ بَاقِي وَلَكِنَّ تَبَاقِي أَجِنَّ سَنُسْنَا تُونَ وَتَأْثِيرُ wannan abun yana nan kuma ɗan Najeriya suna yin haka nan jama'a sun yi hatta a siyasance babbar wannan akan matsayin addinin nan lokacin shugabannin da aka yi a siyasar ƙasar nan ya faru zan kawo shi a misali ba tare da faɗin sunaye ba amma duk ɗan siyasar zai iya gane ya faru da sauran masu hankali a ƙasar nan cewa haka duk da wasu 'yan arewa suka ɗaukan makansu jin haushin wani daga cikin 'yan arewa ne shi ya saba da su suna neman shugabancin ƙasa shi ma yana nema saboda haka sai suka ba wa wani ɗan kudancin ƙasar nan wanda dama 'yan arewa ne suka zo suka naɗa shi a mulki wannan ba muna magana a kan addini ba ne ko bambancin addini akwai musulmi a kudu akwai su a arewa akwai kirista a kudancin ƙasar nan akwai su a arewa nan muna magana ne a kan yadda 'yan arewa suka ci amanar arewacin Najeriya aka mai da mu baya na shekaru suka ci amana waɗannan mutanen tarihi ba zai manta da su ba duk masifin da suke faruwa yau a Najeriya su ne tushe wa 'yan arewa su suka ɗauki sirri da can 'yan arewa yana da kwarjini yana da haifa da yadda mutumin kudancin ƙasar yana tsoron shi sai wa'yannan 'yan arewa saboda suna son su karya wannan ɗan arewa ɗan uwansu sai suka ba wanda suka je kai hulun kuɗi bari mu ba ka hanyoyin dubar wajen da za ka karya shi shi ko da ya tashi kawai ba wai karya wannan ɗan arewa ne ba sai ya karya su kuma da su yi isa suke da sai a cikin siyasar ƙasar nan sai wanda suka ga dama shi ko ɗan gudun tun da shi yana da mulki ba a hannun shi sun ba shi formula sun gaya mai sirri sai amfani da shi wajen karya yau suna nan sun yi shugabancin ƙasar nan suna nan amma yau sun da banza duka ɗaya ba su da wani tasiri a siyasar suna kallon abin da yake faruwa da lalata ƙasar nan yanzu da aka yi da irin wannan mutulolin da aka shiga da yadda muka ga rashin adalci cikin ɗan ƙaramin lokaci wanda mutumin ya gina ƙasar su ya gina abubuwa kuma ba tare da ya yi wani abu da za a ce da ya adalci ba kawai tsarin da ya dinga yi shi ne idan zai ba da kwangila a ƙasar su can ɓangaren arewa duk kuɗin da ya fitar zai gina wani abu a can sai ya fitar a nan arewa amma can sai ya lura da adalci wanda ya tabbatar da zai aiki sai ya washe su nan kuma sai ya ga ɓarawo wanda ya tabbatar da za su ci ya sani sai ya ba su kuma ya ba su rikin ɗin ko kuka ci ba komai ka je can gwajen sun bai tafiya a jirgin sama zai je ta kai kimanin ka zo jiragen saman arewa ka je na can gurin ka gani kuɗin da aka fitar a can an fitar a nan irin wannan dalilin na siyasa mafi yawan wasu wa'anda suke ɓangaren kudancin Najeriya har yanzu sun kasa yadda da cewa Najeriya nan ɗaya ne duk lokacin da aka zo wajen shugabanci sai ka ga zalunci sai ka ga rashin adalci sai ka ga wasa da ƙasa a daidai lokacin da mu in shugabannin arewa suka yi shugabanci ba kawai adalcin da suke wa wutan ɓangaren ba mafi yawan lokacin wallahi sun fi fifita can a kan nan daman bakin da suke ba 'yan kudu ya fi na nan amma mu muna ganin wannan dole ne mu yadda inda gaske mun yi imani da Najeriya ɗaya ke don me ake zalimi don me na ta hausa suke cewa sai da ne sai da ɗan gari akan ci gari to abin da ya faru a ƙasar mutum wayannan munafukan wayannan shaidanu wayanda ba 'ya'yan halansu na arewa su suka lalata ƙasar nan suka je suka haɗa kai kuma har gobe suna yi har gobe suna yi me yasa in ba ka da addini kai ba ka yi imani da ranar lahira ba to ka zama mai aiki a duniyar kamar irin kalmar da Imam Hussein ya ga wa mutanen Yazidi ya ce ya ce ada da su ce in kuntum la takhafun Allah wa la tu'minuna bi yawm al-hisab fa kunu ahrara fi dunya ko in kuntum qurban kama tasabun idan ku ba ku tsoro ba ku jin tsoron Allah ba ku yi imani da ranar al-qiyama ba to ku zama ƴaƴa a duniyar kamar inda da ta kula rawa ne inda da su ganin arewa ne an san dan arewa mun ga lokacin da su fadda wani suke mulki wani irin adalci ne ba su yi kudin cikin ƙasar nan ba da sauran ɓangarori sun yi ƙoƙarin su gina ƙasar su su yi daidaito an samu lokacin da aka nemi turawa suka ce za su ba da mulki suka ce abu mu yadda ba a ƙara mana shekaru su wa'annan ƴan arewa na wancan lokacin
me yasa suka ce ai saboda ai yanzu mu ilimi kun riga kun jinke shi a can mu mutanen mu ba ki karatu ba mu yadda ba ba za mu karbi aiki yanzu sai an kare ka kawo mu ma mun samu masu ilimi ba zuwa zan mu zama bayi ba a ƙasar mu amma yau mun samu shaytanin shugabanni wanda su ga irin yanda ake yi wa'incan shugabannin magabata suka yi hidima suka yi karatu a arha kaga dan talaka an bai da shi wani abu duk a haka suka yi karatu wa'innan shugabannin kullum ana tayi ne na ambatar su da kyakkyawan ambato amma shi bamu ki ya haɗa kai da wani mutum a wani ɓangare na ƙasar nan ana rubuta ƙasar shi ana cutar da arewacin Najeriya baya ki wannan ba muna magana ko da suna addini ba ne idan ba ka imani da Allah ba kai a kokoroka layi na ƙarya ce to a ƙalla ka zama kana da wani yanki ka zama kana da kishi inda aka haife ka inda aka haife ka ka fita inda jikokinka da jikokinka suke mana ƴan can ɓangaren sun damu da kishin nasu ɓangaren sai me yasa ba za ka yi kishin naka ba irin su Malam Aminu Kano ya ce da gaske ne Najeriya ɗaya ce amma ko a san gidan ubangiji wannan shi ne da yanki kishin ɓangaren ka ba yana nufin ƙoƙarin rusa ƙasa ba balantana addininmu da ya zo da yi wa kowa adalci amma ka haɗa kai da abokin hamayya malamai suna yi yanzu a siyasar ƙasar su suka ɗauki sirrin ƴan arewa su suka kai wa wa'inta wa'inda dukkan bunƙasa da arewacin Najeriya ya yi shekara ta yi biyu da suka gabata an samu gwamnati a ƙasar ta arewa tsarin shugabanci da mulki Bature ya zo Najeriya ne ya samu ƴan arewa suna da tsarin su na siyasar su da komai da littattafai da jakadu da masu rubutu da komai da komai a daidai lokacin da kudancin ƙasar nan Bature ne ya fara samun sutura amma sai ga shi yau yadda muka zama ana wasa da mu in ka ga ya yi maganar arewacin Najeriya saboda kawai siyasa ce ba wai don yana kishin ba wannan abin to wallahi Allah ta'ala zai tambaye ku jikokin jikokin nan gaba za a yi tafi ne wa irin wannan mutane a musuluncin nan annabi ya riga ya faɗa man sanna sunnatan sayyi'atan falahu wujruha wa wujru man amila biha ila yawm al-qiyamah wanda ya assasa wata hanya madadiya mummuna to yana da zulubin wannan abin da yayi sannan da zulubin duk wanda ya zo ya hau kai har zuwa tashar kiyama wasu sunnan ta shaitana yau an danne mu duk wanda kan masifun da ke faruwa a Najeriya da aka kirkira aka yi me yasa ba mu su a kudanci ashe ba Najeriya ta bace me yasa sai kasa ku sai nan bangaren da arewa nan ne aka dinga yi nan ne ba aminci nan ne matsaloli nan ne kasuwancin mu yake nema ya rubuce nan ne makarantun yaran mu nan ne ba mu da kwanciyar hankali muna kasa daya wata jihar cewa yayi idan aka yi mishi abu ɗaya ya zubar da ya tashi to wallahi tallahi zai kona su kowa ya san waye ya faɗa ka har yanzu shiru kake yi ba abin da ya ga kasa saboda mu da tijanmu shugabannin arewa an haɗa kai da wasu waɗanda ba su da kishi to duniyar nan fa kwana nawa za ta yi duk abin da aka baka rashin hanci da rashawa aka sayi bakin ka to ka gane cewa wallahi ba za wannan kudin ba zai yi maka amfani ba a duniyar ce za ka rayu rayuwa ta ƙanƙanci ta a duniya sannan lahirar ka kai ka sani tun a duniya Allah ta'ala ya jefe ka da wasu cututtuka duk wani abu mai amfani a hana kai duk wani abu mai lafiya ce ba za ka ci ba likita ya ce to ko dai ka ci ko ka mutu a kana da shanu sun kai 5,000 to a hana kai cin jan nama saboda ka kwanan ka za a gidan ka banda kai sai kifi kifin ma ake banda bawo kuma kan ka ci bakin kifi sai fahimi kana cin shi kamar magani a ce ya to ka asali su mali banda gishiri ne ka ba gishiri da haka komai mai daɗi a gidan kai banda kai ka je ka shinkafa masu da yadda suke gani in ka sa a wajen gani kai ba trish sai ka furzar ba ku wani abu da sai zama a duniyar kana ji kana gani kana karewa ka tara mata kyawawa yara ƙanana kana kallo ka san sun ba za ka iya gamsar da su saboda haka kullum kana musu bugun zato
kana jin haujin su kana ganin kamar su sun koka gani ko da suna ba da ranka cikin hukunci ne ba su ce ta hako ka ilan gida na nan wani bangare ta zama ba su hona da wanda za ta aura ko wanda za ta shiga da gida ta tara ku kai kuma kabarinka na jiran kai ga tsinuwa a nan da muke ta bamu yadda da wannan aƙidar ba ta cewa shugaba azzalimi a kai mai addu'a Allah ya yi wa ya gaya ma'aina a makarantar ahalibai ba a cewa haka ne addu'a ke cewa kai da ka san za ka yi zalunci shugaba ya Allah ka canza mana shi ka kawo mana wanda ya fi shi ba inda aka ce wanda ya zalunci ka ashe me ma'ana hadisin da manzo sallallahu alaihi wa sallam yake cewa ku ji tsoron addu'an wanda aka zalunta fa innahu laysa bainaha wa baina allahi hijab hukkan ne wa'inda suke sun yi tarihi sun zalunci mutane a taki suka kirkiri irin wa'innan yan baran da suna yawo na cewa to azzalimin shugaba addu'a ke mai Allah ya shi shi kadai da mutum Allah ya kawar da shi ya kawo na kai ya za mutum ya zalunce ka ka kara addu'a ka ce to Allah ka ga shi kadai ne a lokacin da ranta da littafin da ya yi imani da shi cewa zai yi adalci sai zo na zalunci sai ka ce to yana sanin na zalunci wannan shi ne yadda da zalunci yadda zalunci bai halatta ba shugabannin su zalunci bai halatta ba talakawa su amincewa zalunci Allah bai saka yadda da zalunci shi ya sa ma manzo yake cewa ka ce mai gidan uwanka unsur akaka zaliman aw mazluma ka ce mai gidan uwanka azzalimi ko wanda aka zalunta sabai suka yi mamaki suka ce an zalunci ma kawai haka suka ce mun gane dai wanda aka zalunta yanda za mu taimake shi mu kare shi mu kwato mishi haƙƙin suka ce wanda ya zalunci shi ya zalunci sai mu ce ya rasulullah sai ya ce ku hana shi zalunci kun ce maka mishi a lokacin da kuka tun da daure ke kuna ta mishi addu'a kuna taya ban shi yana kuma zalunta ku to ya za a yi na gari ya zama ya bambanta da na banza wannan shi ne irin ƙasar da muka samu kanmu wanda ya kamata su ne shugabanninmu su ne manyanmu su ne magabatanmu su sa mutane a kan daidai saboda personal interest ya yi yawo ya shiga ofishin tashi za a kake kwana malam mai ahalari ya yi maganin abinci farkon karatu wal aqlu biddini aw al aqlu bishafa'a ɗaya daga cikin haramun farkon abubuwan da ya jera ya ce awwalu ma yajibu ala al-mukallafi tasfihu imanihi wannan ya dace da shi gan majiya mun al'adu to lokacin da ka zama mukallafi baligi shari'a ta hau kanka to gyara imani kai kokari ka duba ka gani ka zama ka gina aqidar ka ta hujja ba kan mun gada ba shin addinin da na samu gidan mu akai shine daidai ko kuwa akwai kuskure bari mu zaɓi da daidai gyara imanin ka bayan ka yi wannan sai ka ci gaba sai dinga jero abubuwa wa'anda a cikin abin da ya jera sai ka yi hada to a yau malaman da sun yi kokari sun yi ta wannan mutane magabatan da sun yi ta wannan ba sa yadda su ci da ceto ko ci da addini ba sa yi ba sa yi ai na taɓa gaya muku wannan a wani gari ne nan Bauchi abin da ya faru sai daga cikin limaman masallaci dattijo yana sana'a ta kuma malami rannan sai da ya samu zuwa masallaci wata ran ya zo ya zama liman wata rana ke na idin bango ba kai ke zalla sai alhaji makocin shi ya ce kar magana wanda yake sawa ba a samun dama wani lokaci mu zo ba mu samu ka zo ba ai ya kamata ko da yaushe kuna jin dani a ce da kai ne yake to harka ta rayuwa na da iyali ai dole ba a tafi nema musu abinci irin wani kan malama wani da suka yi tarbiyyar su sosai sai ke a abu malam ai duk abin da ake da bukata ko a gaya mana mu za mu da su nauyi sai ke to ana yi zaka iya yi zaka iya ya ce to ina da wata bukata cikin nan ba wancan ba ni ke muku ni ke son kai shi ne kullum da Allah ya sa ke bayan sallah asuba tunda ko da juma'a ne yana zuwa sallah asuba da yana yi wani lokaci a zahar da azan ne aka ba mu dai ba a samu shi ba wani lokaci yake to bayan sallah asuba a ce maka mun tsakuwa kawai nake son abin da dauka a baki kai abin da yake bukata
kace ba yanzun shi kenan zan fara yi wallahi kaɗai kenan. Bayan kwana ɗaya sai waiga, dama sau da ba alaji da liman ya gaisa da mutane aka waiga sai ya miƙa hannu sai ya samu tafiyar an kai sashi da kyan ba wasu lokaci sai mutum ya fara kallo sau alaji ya fara gajiya da ba liman tsakuwa ko ana idan da sallah sai ya fita da sauri ran nan sai da aka daɗe liman da bai ido biyu mai tsogali da alhaji ba shike nan yana so ya tuɗu da shi ya gama da shi alhaji lafiya ana yi shirin da Allah yana so ya kawo da ya ce a na san da ni da ya ba shi da ita ta yi kokari abin da ya sa ka ga ka iya jajir da kana ta bayar wa saboda kafuwa ne har ka iya jin sarki kana bayar wa har kai kwani ya ce so da buƙatu ne da ka rike da kudu na ya tabbata abin da zai ba ni ba ni yana son shi ya saboda ka zo akwai wannan wake ne a gani ibn abin nan ibn aqil a cikin littafin shi na karin alfiya shi ya kawo wannan a cikin yana kama hujja ne a cikin baitocin da yake yi yake cewa aba malik na ya unida yanda za a hasmin ya din kuma ya aikin sa ya aba malik aba malik la taf'ala an-nasa wal tadis dika faika fadlallah wallahu awsamu yace walau su'ila an-nas turaba la awshaku idha qila hatu an yamallu wa yamna'u wannan baiti sai mun fara mun dan sai amfani da wannan dabara me yake to ya aba mali aba mali aba ba wa mali la tas'al an-nas kada ne yawan roƙon mutane wal tabis tikafai kai amfani da dankunanka hannayenka biyu wallahu awsau ay Allah ne yaro ta wani ya amfani da hannun ka wajen neman halali yace kai bar biya maka wata ka'ida walau su'ila an-nas turaba da ba a dinga roƙon mutane ƙasa kullum kace ba ni ba ni kamar yadda liman yayi wannan alaji la'awshaku to da yayi kusai za ta yi lahatu na yanke musu ku ba ni da Allah ƙasar nan da ba mu karɓa a wajen ka an yi mallu su ji sun da biwa yan na musu hana dan adam ba ya so saboda haka sai abu na farko da aka fara yi dama gaskiya an sa mutane cikin talauci aka kirkiri buƙatu sai muka zama cikin yanayi ga mu da rashin haƙuri da kana'a da wadatar zuci sai wannan yanayin ya san babba ba zai ga mu gaskiya farko to na dan aika mu da mun kalbi da abu fasaru ya ya kuma iya zuwa ya kalli mun kasa ya ce ta gyamu da ta na ga wallahi ne fada kai bil hasabi ma kai da kike mai alheri sai ya ji ya kusan ka kuma alamu kun san ka shi ne ga magaskiya su mutan da haka ke babu wannan munafiki irin nan mutane ne ya ma gaskiya so wannan ka'ida din zan yi amfani da ita cewa kai ka dauki sirrin bangaren ka kai wa wani bangaren yana iya faruwa a kungiyoyi a kungiyance kamar yadda zai iya faruwa a cikin kowace irin kungiya take yi ka zama alini a wannan kungiyar ta kar ka dauki sirrin wannan kungiyar ka kai wani abokan amarya wannan kungiyar cin amana ne musulunci ba ya san mutum ya zama mashi amana ana son ka zama sarihi a kan duk abin da kake ka zama mai fuska ɗaya idan ba ka yi ka bari in tana yi abin da bai maka ba fita amma ka je ka samu don kana wannan kungiyar kana cin amanar su saboda kana da wani alilin ka a wata kungiya kana daukar sirrin wannan kungiyar ko wata kungiya ne wato ina magana akan yan shi'a da ahlus sunna da dukkan bangarorin ahlus sunna duk inda musulmi ya ke zama alili in fatin da ke nan ya sa kai ka zama kha'in mai cin amanar fatin da kake ka dauki sirrin gaskiya ka kana gaya wata gaskiya duk wannan darasi ne ka zama amini ka zama jajirtacce wajen riƙe sirrinka in an zo uwa uba kuma jalibin addini ya fi zaki ka ɗauki sirrin musulmi ka kai waɗanda suke abokanan hamayyar musulmi wannan khiyanan yana ɗaya daga cikin abubuwa da yawa da aka faru su a duniya saboda ɗan abu kaɗan da za ka samu na duniya shi yasa a nan gurin za mu samu cewa ayan nan tana hali
Allah subhanahu wa ta'ala yana hani yana hana musulmi yake cewa la tattakhidhu min alladhina yufariqunakum bid-din wal maslak asqa kada ku ridoye da suka saba muku a addini da matajiya ku rauke su abokane adilai tusiruna ilayhi ku dinka yin sirri zuwa gare su wai ku dinuna hum bi asrari kuna kuma ba su labarin sirrinku wa Allah yabdali'u al-ajaniba ala ma ta tadu bi suduruhum kada ku ga yawo bare abin da sirrin ku abin da ke zukatan ku sirri yana da muhimmanci mutumin da baya da sirri baya da kima jama'a wannan hatta sai dai kuma mu'amaloli na cikin gida wannan kuma ƴan uwa mata sun fi kowa irin wannan zakirki ku ya ku iya yin ne maza amma hakikatin yana faruwa musamman ga matan bana ta ga mace ta dauki sirrin mijinta ta tona ta baza shi a kasuwa ai kawarta sai a yi ne ilai shi kuma mijin wannan kawar da ma abokin hawayyar mijinta ne sai amfani da sirrin da matar shi ta bade na harkokin ya karya abu ya karya mijin irin wannan yana faruwa so da Allah ya kuma mata su cikin sirrin mazajen su ko ka ga namiji haka kawai yana wucewa yana tinkawo a unguwa nan ko a waje ko loko ake gani saboda matar shi ta fita sirrin shi a ciki dukkan sauran kawayen ka sun gaya wa mazajen su mazan ka ji ana yi ne da ya kawo sai a fashe da dariya ta yi wani duk jiskiya ne ko da ka bukarai da babba na rayuwarsa an sani a ciki wannan shi ne kololuwancin amana hausa suna cewa matan mutu kabari ne me ma'anar kabari matattarar asirinsa saboda kabari wa ya san abin da ke ciki sai Allah subhanahu wa ta'ala sai zama da ita ce matattarar sirrinsa yanzu ita ce tushen bai tona mai asiri a gari musamman ya bata haushi ya bata masa rai duk wani abu na rayuwa ta tona to tun wannan rashin akhlas ne rashin tarbiyya ne mutum da ba sa yi ba yadda za a yi ne sai ta tona sirrin gidanta sirrin mai gidanta wani abun kuma da ya fi muni yanzu har mazan masu kai aka samu wasu su yi haka to idan mata ya zama suna su akwai rauni na bangaren mace to namiji ka ga raunin nashi ya dandan kai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce so a nan da ayar asali tana magana akan waɗannan makiya Allah cewa ya ayyuhal ladina amanu ya koyar da kuka imani la tattakhidhu bitanatan min dunikum kada ku riƙi abokan asiri daga wurin ku asalin bitana bangare ne na mayafi idan mutum ya zo da mayafin shi zai lulluɓa ina bangaren da ke can ciki shi ake cewa bitana ana amfani da wannan kalmar a larabci saboda sirri wato bangaren can ciki to akan riƙi abokai a ce ai wani wani bitanansa ne ma'ana abokin sirrinsa ne ƙololuwan aliyu wanda a hausa mukan kira shi da aliyu amintacce ma'ana aliyu na wato amintacce na ne wanda duk abin da kuka mai da sirri bayan da za a iya tuna bayan da za a iya tuna irin wannan aminan bai kamata musulmi ya zama ba ya yi shi ba za a ga akwai labarai irin na da da na yanzu da yake muna son tafsirin mu istima'iya sosai saboda hada sun karanta da alqur'ani da tafsirin sa alqur'ani ba kawai a rera shi huce ba ne ko muna son mu dauki da rusa a rayuwar mu zama yayin da tasiri mu amfani sai da al'adu da yawa sun gurɓata ta yadda muna samun matsala yanzu har da a wajen fahimtar waye a ne mutan da za ka samu cewa babu wani mutumin da za ka gashi baka san baban ka yana da wasu ainihin biyu kuma waɗannan aminan suna matsayin irin na mahaifinka amma yanzu yawanci ana rabu yanzu alaƙar ta abin hannu ne da muƙani lokacin da ka zama muƙani kaza sai ka sake wasu yanzu ai ka ɗuga sosai fa babban abokai sosai na da a waƙar da su ko lokacin kana nan baka an san nan baka kasuwancin tire da tafi gaba daya a kan faransa ne tire jarin naka gaba daya kan faransa naka shi ne wanda kake tallace shi da hannu shi ne ba sa sai ka ce wannan ba sa irin wanda ke tafiya suna sai da goro da tsari da ɗan mintuna da wayan irin abin da jarin su ke nan to lokacin aminan da wayan da sun jira ɗan ba sa ake ranar da ka riga ka zama yanzu ka yi kyau
bude shago a kasuwar Gombe yanzu kana da yara kuma in san tsoro wanda ai ma sun san sunanka sai ka dinga shawo musu kuma akwai hanari wajen irin wannan alaka din canza aboki cikin sauri mu'mini yana kokari ya zama malaman duk suke cewa akwai sadiqi halim akwai kuma sadiqul mukashaha ne mukashaha shine abokin raha wanda ka san iya kantance na abokin tsira ai raha a wasu bai san birnin ka ba baka san nashi tafasir na rayuwarka ba ka yadda yake ko a mu'amala irin wannan ne za a ga a littafin da aka rubuta shi labaran da da yau wanda littattafan dama na hausa za ka samu akwai darussa da ƙibar a ciki so ga wannan kisan wanda darasi ne babba saboda yara da yawa ba su karanta shi ba da shi ne da wannan amma darussa ne a ciki me ya darasi shi ne ɗaya daga cikinsu kullum matar shi tana jiki da wani daga cikin abokai yana da abokai guda biyu ɗayan su Alhaji Wale babban hamsa ne da kuɗi kullum yana kawo abin masarufi gida saboda haka kullum ambatan shi sai yake shi ne yana ba ka ambatan wani abokin shi na matalaka ne ya ce alhali kuma shi ne babban alini na wanda yake son ƴaƴansa su san matsayin shi ko bayan in ya riga shi mutuwa to shi ne zai riga shi a matsayin mu ba matar ta kasa fahimta shi duk yadda ya faɗa shin me yasa haka nan wallahi duk da mu kai faɗa ne da mai kaunar ka ko da yau shi ana tare da shi ya yi hidima yau yayin ka za a maka ce kace ba haka bane ta kasa fahimta yace to za a gwada ni da ke yanzu a gwada su a gane waye tsakanin wancan waye amini nan dukan su abokanai ne amma ni na ga ni tuwa ni ce shi ne ali yake yanzu ni shiga sabar ke mata kun fi kowa ne dubar bari in kun ga dama da makirce makirce yanzu ki fito da shiga ta fitar hankali yadda da an ganki za a ga cewa yanzu a haukata kike wata masifa ce ta koyi ki nufi gidan alhaji sai shiga a biyar ba sai tsaye ta fito da kuka ta kai kuka ta nufi gidan alhaji ya ce masa ki je ki ce sarki ne yake mu bangare an je an yi mu ƙarya dama shi babban na kusa da sarki ne ke ki zai kuce sarki ne yake mu bangare yanzu sai na ko kike nema yanzu za a dan samu a mana guzuri ta tafi gidan alhaji da kuka da hayaniya tana neman ta isar da wannan saƙo lalle wannan saƙo din da nake zan bayar labari ne nan nan kuma darasin ya kusa lokaci ya nuna mu ya kusa karewa so zan so mai mai tashi da wannan kisa din a cikin abin da ya shafi zaman mu na gaba insha Allah Allah ka sa mu dashi Allah ka zauna ka san mu lafiya duk tunjuna da ke dawo da musulmi a cikin da suke Allah ke fara maganin sa wa sallallahu ala muhammadin wa alihi at-tahirin Allahu akbar